da sai na kirkiro wannan injin na nikan tumatur. Sakamakon milinda ne, amma shi kuma aikin su ya sha bamban da milinda, don saboda aiki abu 15 yake nikewa, ba abin da bai nikewa. Sai ce ban kirkiro wannan injin na milinda domin dinga bugawa ana saidawa ko ina ake filin ba ɗaya kun zani da aikin ku da kyau ake filin ba ɗaya kun zani kiranin ƙauna gare ku nan ba ɗaya ga saman don yara an kasan ku ba barna ba da saman wannan gyara na satellite sai ta saman sannan sashen koyar da aiki sai ta saman minti 4 in ka ba su aiki sai an gama alhaji hoto fitar sa baya ma gardama ko da tibin ka ba ta kai tamkar fula sama sai maka yanda dole tibin sai ta kala ashe dai ta saman ana ta aikin ta kai sama ta koyar ta saka ta gyara kenan. To yanzu wannan injimin na milanda idan mutum yana son shi za ka iya yi mai, saboda mun ga wanda kai kwaya ɗaya ne muka ga yana aiki ba mu gan shi a kasuwa ba, saboda an ce baka fara fitar da shi ba. To idan mutum yana so yanzu, saboda mutane sun ga bidiyon aikin har wasu ma suna tambaya ya za a yi su sayi wannan injimin, yanzu idan mutum yana so za ka iya mai ya saya? Idan mutum na so gaskiya zan iya yi mishi ya saya, ba wai shi kaɗai ba har da wannan injin muka manya ga sunan na fara kirkirowa, kuma waɗannan injin muka da ne wanda da nake kirkiro shi kuma yana nike so shi gujiya, yana nike so gujiya ya yi da gujiya daban, kwalfa daban, ya yi da 'ya'yanta daban. Kaga azuci gaba ne, ba mai nan daɗe kaɗai nake ba, wannan injin ina nike so da zan yi. Ya ce to bari in fito da kila ta nan idan kowa a jihar Kebbi ko kuma mu ci ƙasa gaba ɗaya baki ɗaya kowa ya zo yana saya, kuma ana sayar musu, kuma daga sakamakon ana iya jawo su a koya musu domin su samu tallafi, don an ka ce an kowa mu kowa an tallafi juna kaga za a ciyar da ƙasa gaba ɗaya. To in ga tallafi gaskiya da ana iya samun waɗannan abubuwan, to ana iya buga su a sayar da su gaskiya.